ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Baba Goje ya dawo, Madugo uban tafiya, Gombe Central batan jika take ɗan kowa. Baba Goje ya dawo. Baba Goje ya dawo. Yau sai ni in ke wake baba ya dawo. Baba Goje ya dawo. Inda da ɗan jumma baba yau. Kai, abokina? Na? Wannan ba rikoda ba? Ƙwarai ko rikoda ne. To amma kullum ina kallon sa a cikin bakin ciki amma kuma ni yau na ga yana cikin farin ciki. Yau nake ga akwai abin da yake ta. Lalle tabbas akwai dalilin da ya sa wajen shi. Madugo uban tafiya, Gombe Central batan jika take. To ko da lafiya ko ka fara haukacewa ne? Gaskiya kan abokina tambaye shi da ganye da wannan da yake yi akwai wani farin cikin da aka sa shi. to ka shigo nan ne. To kai roko da mun dade da zuwa nan muna tana magana kana tarawa amma farin cikin da kai tun muna ta wajen muna tafiya yanzu ne ya fara ne ka tarawa ne. Ai ka san me muke faruwa? Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga farin ciki irin da bana ba. Ka ga wannan ban Allah? Dan Juma Gode kenan. Shi ne dan Juma Gode na yanzu ana ba da labari. Dan Juma Gode Shugaban adalin nan. adali na cikin jihar Gombe. Kana ji abokina? Wannan bawan Allah. To wannan shine amanar talakawa. Wannan garanti dan Juma Gode. Na gane ai bana muna bayan shi insha Allah. Ba za ta maka yayi siyasa ba kwanakin baya ba. Ya gaya muna. To ya ga alamun siyasar da ake duk barbarci shine dawo da muje ya miki talakawa. Wani sabo kiran tambaye ka mana. Ina jin ka. Ba shi ya kawo muna wuta ba. Gaskiyar magana ba wanda zamu dangalawa. Wai annan an da dan Juma Gode. Ai wannan ba Allah yake gani ba. Abun alkarin da yi wallahi baki na sun ta karfin ya gani. Sai dai in ga maka dan da gaske. Dan ni karan kana nan farin cikin da yake ga yana cikin yanzu ba shi ya taimake ni. Kaga wannan ba Allah ya bani mashin sabo dan a ledansa. Sannan kuma ya ba matana injin markaɗe. Shi dan Juma Gode Garanti kuwa. Sannan kuma ƴaƴana da suke makaranta su uku. Kai bari in ga maka in tace maka wani abu ma wanda baka sani ba. Kaga makarantun da gina din nan? Sabbin da din nasa ne. Ai na ga maka abubuwan da yake bawan Allah nan. Wallahi yanzu karfin baki na. To kaga nan kowane dare da rana safe da yamma ina yawo da wannan abun na saboda naji an ce dan uwana abokin zamana naji an ce sun yi nasa a gefen nan kai da amma da kan zai zabe amma ni ba zan cikin arewa ba saboda kai barin ya za su ke ai ke ta ga ba tsakwata kawai inda nake wallahi kai wallahi na yi farin ciki wallahi ai na gaya ma mu farkon ta mun mayar shirme ne abu amma tun da dai muka ji alkhairan shi muka ji komi da komi ashe abun jin daɗi ya ciki dan haka kasa ɗan nan da ka mai da dawo mana da shi mu tashi mu ma ya kamata tiyan nan da mu za a yi ta kuma lokacin farin ciki a yi Mulkin gata